Salma ta dawo daga Saudiya. Dad has been calling you kuma na hanya. Advisably ta gidan wanka ka biya. She's more beautiful than your yarinya. Are you serious? Yanzu tana ina? Ko ita naga tana kiran namba na? Wallahi bro sai ma ka ganta. Dad ya je airport ya ɗauko ta. Classy, ha. Haba classy wai tunanin me kake ne? Ko dai har yanzu tunanin yarinya kake ne? Na ce ka banta amma sai ka toshe kunne. Aboki na wallahi ina ruwa. Yarinyar na yan Saudiya da muke gaisawa. Yanzu na jiki su yayi saukowa. Tana kwanan nan kanta nan shawowa. Kai amma na fuskanci lamarin nan da matsala. Ba komai je ka dan yi alwala da sallah. Na fuskanci yanzu ka shiga cikin cakwakiya. Kana da yar Kano kuma ga yar Saudiya. Marhaba biki ya ukhti. Kaifa al-umur wa kaifa tafiyarki? ما شاء الله ما شاء الله حبيبتي أنا بحوشك كانوا يعني الكنوي. شكرا عليك حبيبي بالله أنت غراني أحبك دوما سرمدي إن قلت أحبك قليل. كينزنا نغا متمن داوتا. She is very pretty gaskiya tafta. Kinga irin yadda take tafiyarta amma ba da gan she is a debota.